mai shayi a teburin mai shayi, mai shayi a teburin mai shayi. It's a boy, Mus BJ Town Zamani. We come back again. Housekeeping production. A teburin mai shayi, a teburin mai shayi. A nan ake hada zance, zancen goge zancen gaske. A shagon mai shayi. Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. A shagon mai shayi, a teburin mai shayi, a teburin mai shayi. A nan ake hada zance, zancen goge zancen gaske. A shagon mai shayi. Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. A shagon mai shayi. Yaro lallai baka da kirki, sana'ar tamu kake zagi sam. Ya zan zage ta, sana'ar ta ku ai sana'a ce, akwai rufin asiri cikinta, ta yaya zan zage ta? Assalamu alaikum. Wa alaika salamu. Malliman barka da zuwa. Alhamdulillahi. Malliman me za a saka ma? Kaji ka sa kamar yadda ka saba, taliya da kwai da burodi, ka ɗan shafa min man. To, malliman ka jira. Mai shayi ka sa min shayi, amma sai dai ka bi ni bashi. Gwamnatin mu ba su da kirki, sun saka mu cikin bala'i, wata cuta ce suka kago. Kai wace? Kaji sunanta wai corona, su da ciwo mu da jinya. Kaji ka da zancen banza, corona ai gaskiya ce, annobar da duniya ce, jama'a nawa yanzu aka rasa sanadin corona virus. Manta karshen zamani, shugabanni ba adalci, in fiyarsa ta zo su neme mu, in suka ci sun manta mu da akwai zalunci. Mai gida barkanka da hutu, ka bar mu a gida da yunwa, ka zo an haɗa maka mai kyau, ka bar gida babu abinci, to wai shin ka manta ne? Subhanallahi. Malliman yanzu kake ta raddi, kana ta zagin shugabanni, ashe mu ma talakawa ba ma yi wa kanmu adalci, ya shugabanni za su mana. Kaga wata yarinya mai kyau sannan ga haiba, irin matar da nake so. Kai karfa ka fara, kaga wannan yarinyan nan, tsaya ma in takaita ma. Ta fi karfin iyayenta, ta yi ciki ta zubar, ta yi aure ta kashe. Subhanallahi. Haba malam na madobi, wannan zancen aure ne, me yasa kake so ka soke? Assalamu alaikum, malam na ji duk batunka, don Allah ai na ga sani har kake min wannan shaidar. Yeah, dama wasa ne.